jari bola, jari bola, in jari bola, in jari bola. Komai so su ɗauka, ko ba na su ne ba, su raina kowa su in jari bola. Ba su ganin mutuncin kowa in jari bola, in jari bola, in jari bola, in jari bola, jari bola, in jari bola, kullum yawon bola. Ba su ganin darajar kowa ko 'yar gari ko bakuwa, sun raina budurwa da tsohuwa. Kaga! Ga sunan jari bola, in jari bola, kullum yawon bola. Kan uba kai! Kowa za su tsoka. Kai amma fa tana fara kyau ba. Matsala wallahi. Ai baka sani ba. Kai ka da sai kallon mata aure kake. Ina kallon ka ne ma shiru. Ban gane mata auren ce za ta wuce. Matar oga ce in baka sani ba. Ogan me shan kayan Oga ogan nan wanda ya aure kwanan nan. Amarya ce. ai ko wallahi wannan ba zan batta ba hina haure gidan ko in kwashe kayan ɗakin. To alƙur'an ba ni. Ba ni wallahi. Dan ba zan je gidan oga ba. Gura ma ta san gidan kaya zai sato. Ni ina je ni kadai din nan kuma zan A kwashi kayan. da wannan kayan ma zan ku kuke wani jin tsoron wani ni daɗi Allah tuba ko me mai zan mu tafi da Allah mu je ma mun tare ka kullum yawon bola su kowa za su tsokana da an ajiye wufsin ɗauka sata koko jarin bola. Jari bola, jari bola, jari bola, in jari bola, ku ya a hankali ko ba a hankali, in jari bola. Jari bola, jari bola, jari bola, jari bola. In jari bola. Da an ajiye wufsin ɗauka sata koko jarin bola, jari bola. In jari bola, jari bola, jari bola. Dan Allah tambaya nake ba ku goni yayin da babur ba. Ai za ka samu gudu yalla bai. to ai ka bakan babur ba ku goni yayin da bakan babur ba. dade kai da kake tambaya ka hado mana haka yake ce dire yaso To shine ai. kaga wani me kokoron wando ne ko bulu ne Shi ne. Da matacciyar hula akan sa haka. Ina yi kan roba ne tsoho ita. Ko shine da wata bakar coat a jikinsa. Ita. gaskiya labai karkace mun ci mutuncinka wallahi tsakanin mu da kai babu ƙarya ba mu ga babur din nan ba kuma ba mu san gayan ba mu ban ma gani ba Amma da In jari bola. In jari bola, jari bola, in jari bola, kullum yawon bola. Ba su ganin darajar kowa, ko 'yar gari ko bakuwa.